Gwamnatin ƙasar Dubai ta gwangwaje jarumar Kannywood Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso, da sabuwar dalleliyar mota. Kamar yadda jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram a safiyar yau Alhamis. Ta sanar da cewa gwamnatin Dubai ta ba ta kyautar sabuwar mota fil a ledarta. Masoyan jarumar, 'yan uwa da abokan arziki suka dinga tururuwar taya ta murna da kuma fatan alkhairi. Ku kasance da channel ɗin Daular Nishadi domin nishadantuwa da shirye-shiryenmu kala-kala a duk faɗin inda kake a duniya. A danna subscribe sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu. Mun gode.